to bayan Allah da wanda Allah bai sa fitaccen ba suna nan kasansu. To mafi ciwo, duka mafi ciwo a mutuwa tare da sallama mu ga Ubangiji, mutuwar malamai. Saboda wawa kekin gibi ake bari da cike shi kusan illa masha Allah. Mun ƙara karatun sunan Nasa'i jiya a phase 3, na dawowa gida sai ke waya, ku kira mana malam, mun neme shi a wai ba mu same shi. Suka kama waya aka ce ai malam Dr. Ahmad a mai transfer daga Arewa surgery, sun kawo shi AKTH jiya bayan karfe 8 ko 9. Kusan gaban ga ta zama ba, sai na gaza ya asibiti ta naje na ga malam. La'alla ganin karshe ne, la'alla baka da wannan ilimin, sai abin da mai duka ya hukunta daga baya. Gashi mun gani ko suka ce an kai shi ne ICU, bangaren la haula wala quwwata illa billah, haka za ka fasara intensive care unit. laraba suna cewa wahidatul inaya al-murakkaza, wahidatul inaya al-murakkaza, wato tsokin sa ido ba na wasa ba. abin dan waye yake ce tumalan yawanci wannan mutum in yaje wannan wurin sai da hali kawai. muka ce ba lallai bane, lallai bane ka shiga ka fito. abin da yake hannun Allah yake, baka da wani hukunci, baka da ta cewa ka sallama ma Allah kawai. sura kamalan suka sashi a wani daki na daban. farko dai sun ce ba a shiga, kuma gaskiya ne ba a shiga, da haka na tsaya. da sai ga tawagar likitoci ƙwararru bisa jagorancin dan uwa mai girma, shi shugaban asibiti CMD. sura ka sai muka shiga tare, muka sa rigunan da ake sawa na ba riga bace adi, takalmi kai ma ka sai na daban ne. ga bayan Allah na akwanci tare da ba mutane da yawa, kowa da wannan me ake ce da shi abin da ake sa iskan ta oxygen, numfashin da ya gashi nan. muka shiga na kalli malam a zuciyar ce Allahu akbar, ga ilimi a kwance, ga sani a kwance. to amma lokaci ya zo, ba abin da za ka iya yi sai la haula wala quwwata illa billah. dole ne sallama da malam, baya fahimtar kowa a lokacin, ba fahimta. bugun numfashin zai tsorata ka, insha Allah kai ke hukuncin kanan, kai ke Allah kai ke ikonka, kai ke da rayuwar bawa cikin bayinka. a iya sanin mu alkhairi muka sani game da shi, wallahi al'azim. tun 1991 ga dawa daga Madina, shekara 30 da abu. ka san shi da wani kasuwanci ne misali, ko wata harka daban? in akwai kasuwancin ilmantar da saƙon Allah ne, a jami'a da kuma bayan ya ritaya. a jami'an ma yana yi, littattafan na duk an karantar da su. an zo gabar karanta motsa na imamuna Malik, mutuwa ta zo ta shi lokacin kai. kai jama'a, mutum abin tausayi ne. na kalli kaina sai in makaina kuka, in tausaya makaina. ce yabna Uthman, miskini dan miskinai, me ka shirya saboda wannan lokacin? kowa ya ta kanshi, kowa ya shiga ya kuka kan zunubansa, kowa ya gyara abin da ya san yayi. yadda malam ya tafi zan tafi, za ka tafi, za ki tafi, za mu tafi, za ku tafi, duk za su tafi. me duka ne hukunta? haka muka fita muka bar asibiti. baka da abin, in kana da rai 100 ba za ka iya kawo magani ba.
والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق يتي فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين يو أمباكو أبو كاتر كاو غاونكو كلك يتأورونكم أنا لا إله إلا الله استغفر الله ما لن يتي وصوى الموت بين الخلق طرا الله شيني يديدي تموتوا سكان متاني غبا kai ba mutane ba bainal khalqi dukkanin halitta Allah ya daidaita mutuwa to haka in wani ya mutu yayi ba jimawa za ka yi ba ai kisa mai hankali baya farin ciki ga wani ya mutu kowa ya shi kuwa dakiki nake wannan murna din bai san Allah ba ko kuma munafiki haka take zuwa tana mana dauki daidai malam ya ce Allah ya daidaita mutuwa tsakanin halitta dukkaninsu sun jingina da karewa ne ya ce kaga duniyan nan tamu ko da mun karkata zuwa gare ta wallahi za ta kare ya ce faƙatinu hasari uzza'ani an hawa in kana alharisa ala thawa'i mai zama a duniya shine qatinu hakin daga qatana ya qatinu wallahi mai saurin barinta ne komai kwaɗayinsa ko yana sayar a cikinta ni da aka na dawo gida ajiyar nan kusan baccin gashi ne kwanciyar hankali na kan Sheikh Dr. Ahmad sai da safen nan karfe 10:58 daidai sai ga waya ɗaya daga cikin ɗalibanmu da ke ce malam sai haƙuri malam fa ya rasu can sai ga waya mai girma Professor CMD na jami'a na AKTH sheshe Allah ya mai albarka da sauran likitocinmu nagartattu masu bada kulawa irin wannan amin yamin tax farko tukun sannan sai na kira shi CMD wannan magana haka ta ce haka ne malam lokaci yayi ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un to saboda iya da wannan sako na ta'aziyya akan membari yasa naga zan fi son haka da je inda sallace shi tukun yaso ana karewa za mu dungo can saboda ta'aziyya ce gaba ɗaya ga duniyar musulunci wannan sakon zai je duniyar musulunci ne yan uwa sun fara waya daga wajen Kano samu labari mutuwa ta mutum wanda yake ka iya ce kila gama gari ba ta ɓuya ballantana kuma gagara gari hadisan annabi Muhammad shekaru 30 cur in kana da ilimin shi to ba ka da lokacin shi in kana jin kana da lokacin shi ba ka da shekarun shi in kana da shekarun shi ba ka da gogewa da gwagwarmaya ɗin shi misali haka Allah ke kayan shi haka Allah ke baiwan shi to gashi kuma an ɗauki bakin cikinmu rashin malamai saboda ba su da wani abu illa yadda saƙon Allah a ban ƙasa haka muke musu kyakkyawan zato sun gamu da jarabobi iri-iri a rayuwa tashin hankali iri-iri amma suna nan a dake a tsaye da haƙurin sai saƙon da ya kai Allah ka samu zama haka ya Allah hasbunallahu wa ni'mal wakil inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ربنا رضينا وقبلنا وتوكلنا وأسلمنا يا رب العالمين اللهم اغفر لأحمد إبراهيم بمبا اللهم كن لشيخ الدكتور أحمد إبراهيم بمبا يا رب العالمين اللهم نور قبره ووسع مدخله يا رب العالمين اخلف في عقبي يا رب العالمين آمين. اللهم اجعل قبره من رياض الجنة يا رب العالمين آمين. اللهم اعف عنه يا رب العالمين آمين. اللهم ثقل ميزان حسناته يا رب العالمين آمين. إنه إليك فقير
وأنت عنه غني يا رب العالمين. آمين. أنت الأكرم وأنت الأعظم وأنت الأرحم. اللهم ارحمه يا رب العالمين. آمين. الله كنورك أبريشي. آمين. Allah ka saka mai ayyukan da ya gabatar a wannan gari mai albarka Kano ba za mu mance ba ya Allah. Allah karka yanke bayan shi. Amin. Ya Allah ka hada mu da shi fi jannatin wa anhar. Amin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. اللهم صل على محمد آمين. وآل محمد آمين. كما صليت على إبراهيم آمين. وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. آمين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين آمين. الذين اشركوا يا رب العالمين آمين. وماتوا على ذلك يا الله. آمين. الله كما دكان مسلمي غافرا آمين. كاسك كما كنتنس يا رب العالمين. آمين. الله كجقر ايدي ابراهيم دير رسول. آمين. الله كجكن اينهم بشير عثمان توفى دكان مسلمين يا رب العالمين.